Ni ai ina jin yana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka dai. Yana nan. Na gajiya. An ce ba a sallama ka san. Sannun ku da zuwa. Lafiya gajiya ya mutanen gida. Lafiya lau. Ya jama'a. Lafiya lau. Kowa lafiya dai ko? Ko dama abin da ke tafi da mu an ce kana da maganin komai. Shi ne muka duba muka ga ya kamata a ce mun zo mun same ka. Yanzu Ikon Allah. Allah tunda da maganin komai da komai a wajenka. An ce shi komai da komai idan ka zo wajejen shi. An gama. Magana ta kare. Sosai kuwa. Maganin Corolla muke. Corolla. Duk wannan cuta ta addabi duniya. Nan a tare kaga shine muka ce to tunda Allah ya sa ga ka ta addabi tsoho ta addabi yaro matashi har jariri an ce bata bari ba wai wanda ma yanzu bai zo duniya ba wai jiran ita ke in ta zo ita ma ta dadume shi wanda aka yi cikin sa yau ma to bai tsallake ga Ikon Allah. Wata kan kuna ji ko? Mutane ne suke ta hauka. Amma ita wannan Corolla din ai maganinta sauki gare shi. ka ji masana ai an ce kamar yankan wuka amma a nan zan gaya muku abinda za ku hada idan ka hada shi in Allah ya yarda ba kai ba Corolla ba Allah ya taimake mu na san local government da zan fara kai ma taimakon wannan maganin ka san tafarnuwa na san tafarnuwa yawa to ka samu tafarnuwa sai a daka ta da ku sai a samu jakkanwa ka san jakkanwa sai a hada da jakkanwa a sa cikin kofi sai a zuba ruwa rabin kofi kana ji da kyau sai a samu madara ka san madara da ko madara ta gwangwani yawa ta gwangwani sai a zuba sai ka samu nono wanda ya kwana 4 shi ma sai a hada sai ka samu gayan tuwo wanda ya kwana 4 sai a hada a motsa sai a dama fura wanda ta yi tsami sai a hada a motsa sai ka samu miyar kuka wanda ta yi sati 2 miyar kuka sai a hada a gauraya sai ka samu miyar kubewa da fura a dama duka a motsa ga baki daya kana ji da kyau yawwa sai a samu buhun barkono wanda ya tsufa sosai sai a markada a hada da barkono da tarugu da tattasai da albasa shi ma sai a motsa kana ji da kyau sai a hada da ruwan batir ko da rabin kofi ne sai a hada a motsa kana ji da kyau sai a samu fiya ka san fiya yawa sai a hada a motsa sai a sa yawa sai ka samu ka san murhu inda ake dole abinci sai ka ɗebi wannan tokar ka zuba ciki duka a gauraya a motsa sai ka samu wandan almajiri wanda ya shekara 3 bai wanka ba sai a wanke ruwan sai a zuba sai a ƙara a gauraya to idan aka hada wannan insha Allahu karshe kafin ka sha za ka je sai ka je ka siyo ka san reza za ka siyo reza guda 30 sai a daddaka sai a zuba sai a yamutsa to in Allah da inda har ka shanye wannan to kai da Corolla virus in Allah da wallahi ba kai ba ita ba kai ba Corolla virus sai kuma magana ta gaba ita kana da maganin komai da komai komai inda ka zo guri na an gama dan kuma sai ka ga adduna gaban ka za fede ka malam muka ce kashe ka muka zo yi mai maganin shi maganin shi wannan da wani magani dan banda ka duba gabas ka duba yamma idan ka ga da dama sai ka